Wai ke na tambaye ki, ya muke ciki? Akan me kenan? Ba ki gane me nake nufi ba? Abun da nake nufi, ya zami da wannan cikin naki. Yanzu ka yadda da magana cikin kenan. Alhamdulillah. Tunda ka yadda, kaga sai mu san ta inda za mu fara yanzu. Ba abun da nake nufi ba. Abun da nake nufi shine, ba a son ranki aka yi cikin nan ba, kuma ni ma ba a son raina aka yi ba. Mai zai hana a nemo ta hanyar wadda za ki fita daga cikin gidan nan ba sai kin zauna a gidan nan ba, don ba na son zamanki a cikin gidan nan. Ban gane hanyar da kake magana ba. Ina nufin, tun da ke ba kya son abin kunya, ni ma ba na so. Me zai hana a zubar da cikin nan shi ne kawai mafita. Tabɗijan, babu dalilin da zai sa na je na zubar da ciki. A garin zubar da ciki na je na mutu? To a gaskiya babu wannan maganar, sai dai a canja wata. Don Allah, ki rufa min asiri. Wallahi, tallahi, in abun nan ya fito, aka sani a danginmu ko unguwarmu, wallahi na shiga uku. To ya zama ai a sani, babu ta inda za a sani, kai da kai sa'a ma, nan ba garinku ba ne zuwa kai, ni kuma, kaga 200 ce za ta kai ni cikin gidanmu, hankali kwance. Ke baki gane me nake nufi ba. Na ji, na amince kina da ciki, ki faɗa min duk abin da kike so zan baki. Ki tattara ki tafi ki bar min gidana. Wallahi, tallahi, in za ki faɗa min duk abin da kike so, in ta kama ko mota ta ce, zan siyar na tattara na baki kuɗin gaba ɗaya ki tafi. Ni dai in samu wannan magana ta wuce. Tabɗijan, kuɗin motarka? In an shi kuɗin motarka ka tura min 'yan fashi su tare ni su ƙwace? Lallai kuwa, babu dalilin da zai sa na an shi kuɗin motarka, sai dai abu guda ɗaya tak. Wannan gidan naka, idan za ka bani takardunsa, na amince zan bar ka tafi salin alin babu wata matsala. To ƙaramar ɓarauniya, wannan gidan ba nawa ba ne, haya nake a ciki. In ma damfara kika zo, ba ki isa ki karɓi wannan gidan ba. To ai shi kenan, hakan ya yi kyau, sai ka shirya ka tanadi kuɗin hayan da za ka biya mana, sannan kuma ka tanadi kuɗin rago don za mu sha suna, ko ya ka gani? Ke, kar ki ga ina roƙonki, dalla shiga ciki, ki tattara inaki ki bar min gida, ‘yan rainin wayo kawai. In tattara kayana in bar gidan nan? Na ji, zan tattara kayana in bar gidan nan, amma ka sani, ina barin nan, ƙauyenku zan nufa. Sai na gaya wa iyayenka duk abin da ke faruwa, don kuwa za su gaji ka kwanan nan. Anya kuwa, ba ‘yan daba zan ɗebo wa yarinyar nan ba, a zo a yi mata dukan tsiya a gidan nan na ce ni bacci nake. Do Allah ki bi a hankali, na faɗa miki, ba na son abin da zai taɓa shikin nan naki. Ni fa yaron da ke shikin nan naki, ni fa motsi ba na so ki ringa yi da yawa. Kai, ni kam na shiga uku, abin da bai riga ya zama mutum ba, ka bi ka takurawa mutum. Ka ba ta. Ka ba ta. A'a, ba ka ba ta ba ne, KBT, kumbotso. Au, an rubutun neman dushu-dushu haka, ban gani shoshai ba. Muje, haba malama, ba ta gani ne, za ki mana ɓari, ki firgita mana yaro. Ina yaron yake? Gashi nan, a cikinta. Wai mai isa kake haka ne? Ni kam na shiga uku, don Allah ka ƙyale matar nan mu tafi. Wai me ke damun ka ne? Ban gane in ƙyale ta ba,
In ƙyale ta firgita min yaro, shiki ya ɓare a shushe ni? Tun a baya, abin da aka yi a baya ƙaran mashin ɗinka bai ɓarar maka da ciki ba, sai yanzu zai ɓare? Babur kuma, to yaron ai ya san babur ɗina, amma wannan ƙaran naki bai san shi ba. Yi haƙuri, ka bar ta mu tafi. To kina ji, Aradu, kin yi sha'ar matata. Ai gwara ku tafi da shi ganin likita, daga can kuma sai ku wuce can ciki, sai ya ga likitan mahaukata. Ke taɓɗi jam, wane mahaukashin? Ni za ki mayar mahaukashi? Aradu in ban shimfiɗa miki sanda a gadon bayanki ba shagge nake. In ban da wawa irinka ya za a yi ƙarar kwano ya sa matarka ta yi ɓari. Ƙarar mashin ɗinka tun a baya bai ɓarar da shikin nan ba sai yanzu. Ne kike shewa wawa? Yi haƙuri mu tafi. Shogisi ne Sogisi Unoha. Suggestion box. Wallahi koren ya yi yawa sosai, to shi ya sa ban gani sosai ba. Sai kuma ka danna alamar kararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kaifa, godiya muke sosai don da ku muke alfahari.